Kai, bari in gani sanyi yana damuna. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam barka da yau. Malam barka. Ya gajiya? Ya gajiya. Ya haƙuri? Ya kasuwa? Wallahi da godiya. Tun daga wajen can nake neman inda ake sai da maganin sanyi. To maganin sanyi. Sai da na kawo nan naga nan za a iya samu. Ka samu maganin sanyi gaskiya. Ko? Maganin sanyi kake so bari mu fara maka maganin sanyi nake so. Shigo mu fara maka daga nan. Na'am. Kaga wancan. Kasidin ne wancan maganin sanyi. Na'am. Wancan in ka sha shi. Duk wani abu da yake damun ka na sanyi to baka da matsala. Wannan kuma bangaren kayan shayi, kayan dai irin dai kaya dai irin wayannan dai na ƙara ƙarfin jiki da sauransu. Magani a wannan can kuma mai sulhu kenan. Mai sulhu? Nan kuma ka gani mai kasanci kenan. Ka ce mai sulhu. Kamar ya kenan. Mai sulhu. Bari dai zan maka dogon bayani. Sulhu tsakanin ka kai da iyali. Ka gane abin da nake nufi. Kamar ka san rago nake. To kaga wannan shine mai sasanci, wannan kuma shine mai sulhu. Nan kuma bangaren mata. To ni kaga da ina tunanin sanyi ɗaya garan. Amma kuma da ni taho kuma sai ni ga kai ashe gwanda da ma da Allah ka ne. Wai don Allah me sunan area nan? Nan sunanta Aja ne Faro. Aja. Shagon Ahmadu Ciyaman shine number 1 a Aja ne Faro da Kazo. Na'am. Ka zo Aja ne Faro. To wannan shagon shine number 1. Wai shi Ciyaman din nan shin ba shi ba dan ruga bane? Dan ruga ne mana Sokoto Illela local government. Wannan dai da ka zo nan duk wanda ya zo nan da ya zo Aja ne Faro. Da ka taho straight kana zuwa kan kwanan nan da ka zo shaguna daidai inda ake sai da yalo karas da dankali da sauransu da ka zo wannan shine number 1 shine number 1 magani na mata da shi wannan menene kuma wannan flavor kenan flavor flavor kenan wannan shi ma yana ƙara kauna da soyayya kace komai nan akwai ga fefe ga wannan ga shi kai nan fa komai ba abin da na ma ji an ce ya je kasuwa ya je ya karo kaya saboda haka duk mai buƙatar zuwa wannan shago sai mu bashi a bashi lambar waya domin gaba 08026933396. Masha Allah, to nagode. Ai ni da sanyi ya rikita ni har da season biyar shi ban ma sani ba. Allah ya kyauta.